Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah muna dauke da wata cikakkar hanya wadda za ta baka damar samun kuɗi akalla $50 ba tare da ka sha wahala ba. So wannan hanyar tana da matukar amfani, yan uwa ya kamata ku bi ta domin ganin kun samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da kun sha wahala ba. So yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon yan uwa muna roƙon da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manurwan TV da Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku daure ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun sha wahala ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. So kamar yadda kuka sani dai hanyoyi suna nan daban-daban mabambanta kuma masu ɗimbin yawa, wa'inda yake idan ka san wata baka san wata ba, idan ka jarraba wata baka jarraba wata ba. So wannan hanyar tana da matukar amfani, amma wannan hanyar ta cryptocurrency ce. Ga masu amfani da cryptocurrency ya kamata su yi kokari su yi amfani da wannan hanyar, domin wannan hanyar tana da inganci kuma tana ba da kuɗi masu matukar yawa. Su da haka yan uwa abin da zamu yi kai tsaye mu shiga bidiyon. So a yan uwa ga mai bukatan yin rijista zamu aje muku link din wannan website a description. Kai tsaye ga mai bukata ya je ya taba domin ya je ya rijista, kuma rijistan shi ba wani wahala ne da shi ba. Kana rijista kai tsaye zaka ci gaba da mining ba tare da ka sha wahala ba. So kasancewa yanzu harkar cryptocurrency tana ɗaya daga hanyoyin da yake ana samun kuɗi masu ɗimbin a harkar internet. Da haka mu shiga bidiyon. So kamar yadda kuka sani mu already wani lokacin muna yin copy din link din sai mu aje shi a lokacin da inda muke buƙatar, kawai da mun zo za mu taɓa ne ya bamu dama mu je inda muke so. Da haka ku link ɗin ku yana description. Kai tsaye muna zuwa mu bayan mun shiga Opera Chrome ta buɗe muna fuska kamar haka, sai mu zo nan mu taɓa nan gurin. Okay, muna taɓawa kai tsaye za ku ga alamar gashi nan link your copy, bi ma'ana link din da muka kwafo kenan. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi kai tsaye za mu jira wuce da mu. Bayan ya wuce da mu kai tsaye zai kawo wannan fuskar. Bayan ya kawo wannan fuskar idan kuka duba za ku ga bayanai ne waɗanda ba su da yawa. So wannan hanyar kuma bakin ka cika waɗannan bayanai kai tsaye zai je da kai gurin mani, za ka ga yana mani ba tare da ka sha wahala ba. Da haka abin da suke bukata anan ka sa mobile number, sannan ka sa password, ka ƙara maimaita password, sannan ka sa wannan yan lambobi da suka baka shine a text kenan, ma'ana character kenan. Okay, so da haka abin da suke nufi anan shine kai tsaye su dai gane kai ba robot bane, shi yasa suka ba da damar sa waɗannan lambobi, domin idan ba dan su ba robot zai iya amfani da wannan hanyar. Da haka kai sai mu zo mu saka lambar waya kamar haka. Okay, so muna zuwa sai mu saka lambar wayar mu kamar haka. Misali muna sa lambar wayar mu kamar haka, sai mu sa password kada ya wuce da mu. Misali gashi nan 0909278188. Okay, so muna sa kamar haka kai tsaye sai mu zo mu saka password nan gurin. Da yake mu muna da register da wannan website, kai tsaye za mu nuna muku ne domin kuma ku gani yanda wannan website yake tafiya. Da haka bari mu sa password duk wanda muka ga dama. Okay, so muna sa password kamar haka kai tsaye sai mu zo nan ƙasa mu maimaita password din kamar yanda kuke gani. Okay, so muna zuwa nan sai mu maimaita password din kamar haka. Muna maimaita shi sai wannan ya alama character da muke gani gashi nan 88 sannan 2, sai mu zo mu sa 88 sai mu saka lamba 2. Okay, so muna sa lamba 2 kamar haka, sai mu zo nan gurin da aka rubuta sign up sai mu taba shi. Okay, so muna taba shi za mu jira wuce da mu. Bayan ya nuna mana wannan fuskar zai nuna mana wannan alamar ta okay, sai mu zo mu taba ta. Muna taba ta kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu direct zai kai mu gurin da zai fara mining. So yana kai mu gurin da zai fara mining za su ce mu yi saving din a bayanan mu da muka sa. Idan ba ma bukata kai tsaye sai mu zo mu taba neighbor. Okay, da haka kai tsaye sai mu zo mu taba neighbor. So muna taba neighbor zai wuce da mu kai tsaye za ku gashi nan yana yin mining kamar yadda kuke gani. Idan kun kula nan sama ga inda aka rubuta total balance sun ba mu 600 TRX kamar yadda kuke gani gashi nan. So bayanan kenan waɗanda a lokacin da muka rijista suka ba mu wannan 600 kamar yadda kuke gani ba tare da mu musu aikin komai ba. So wannan kyauta ce wadda zaka ji daɗin mining ko kuma wadda zaka ji daɗin shiga wannan harkar. So kamar yadda kuke gani harkar nan ta harka ce wadda yake kuma ana investment a ciki. Idan ka sa coins ɗinka na TRX kai tsaye zaka yi investment, za su baka kaso 5 daga cikin 100 kamar da misali yadda kuke gani, ko in ce daga cikin 10. Harka ce wadda zaka yi ka samu kuɗaɗe ba tare da ka sha wahala ba. Idan kuka zo kuka duba nan ƙasa za ku ga hanan lambobi suna tafiya yana yin mining kenan. So idan kuka zo ƙasa kai tsaye za ku ga nan su rubuta investment gashi nan withdrawal. So ga investment ga kuma withdrawal nan gaba kamar yadda kuke gani. So kai tsaye a nan gurin zaka je ka saka musu wannan coins din. Bayan ka sa coins din sai ka zo ka taba nan ka shiga investment. Bayan ka investment kowace rana za su na baka bayanan cewa ga abin da zaka samu daga cikin abin da ka sa. Sai recharge kamar yadda kuke gani ga hanan
ga promotion transfer kamar yadda kuke gani, ga kuma recharge bill gashi nan, profile bill duka gashi nan bayanai ne na wannan website din. Wannan website yana da matukar amfani, yan uwa ya kamata ku yi amfani da wannan website din. So wannan website din inda za ku gane ma website ne wanda ya kamata kowa ya amfani da shi. Idan kuka zo nan kuka duba nan gurin alamun ƙararrawar nan, kai tsaye kuna zuwa kuka taba shi zai bude muku wannan fuskar. Bayan ya bude muku wannan fuskar za ku ga contact customer service. So bi ma'ana idan kana da buƙatar wani ƙarin bayani, kai tsaye ka je ka yi bayani da manajan su ko in ce members ɗinsu wanda zai baka ƙarin bayanai dangance da wannan harka. Misali idan kana buƙata kai tsaye sai ka taba wannan gurin, wannan rubutun na farko, wannan duka bayanan kenan, amma dai wannan da wasu yarurruka ne, amma dai wannan shi muka sani wanda aka rubuta da turanci. Da haka sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi za mu jira wuce da mu, za su bayyana muna abubuwa kamar haka. Na ɗaya sun ce ga group ɗinsu na Telegram, idan muna buƙata kai tsaye sai mu jone da shi kamar yadda kuke gani. Sai na biyu ga kuma Telegram channel ɗinsu nan, idan muna buƙata sai mu taba link ɗin ya kai mu. Idan kuma ba mu buƙata WhatsApp ɗinsu za mu je mu jone da su a WhatsApp kai tsaye, duk bayanan da muke buƙata mu yi musu domin su ƙara mana bayani dangance da abin da ya shige mana duhu. Kaga wannan hanyar tana da matukar amfani sabanin wasu hanyoyi wa'inda baka samun wasu bayanai wa'inda suka danganci wannan. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani. Sannan idan ka zo nan sama wurin layin nan guda uku ka taba su kamar haka, zaka ga bayanai kamar haka. So idan da yaren da baka ji ne bude ma, kai tsaye kana zuwa ka zo nan gurin da aka rubuta changing language sai ka taba shi. Okay, kana taba shi kai tsaye zai bude maka yaruka kamar haka, ga sunan English da dai sauran yarurruka wa'inda ni ban gane su ba. Dan haka kai tsaye yana bude ma wannan fuskar sai ka zabi yaren da kake so. Mu dai yaren da muke so anan shine English, da haka sai mu taba English. Okay, muna taba English yana wucewa da mu kai tsaye za ku ga ya dawo da mu fuska. Da za mu koma mu taba nan gurin kamar yadda kuke gani, za ku ga bayanai kai tsaye kamar yadda kuke gani. Nan na farko ga hana sun ce front page. So misali farkon pejin kenan, kana taba kai tsaye zai kai ku farkon pejin su. So idan kuma kana buƙatar neman kuɗi da wannan application bi misali ko in ce website, kai tsaye za ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta shiya, za ka kwafi link ɗinka ka je ka tura abokananka, duk wanda ya rijista kai tsaye za a baka wani commission ciki, ko in ce za a baka wani kaso daga ciki. So kai tsaye kana zuwa sai ka taba wannan gurin da aka rubuta shiya, kana taba gurin da aka rubuta shiya za ka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar za ka ga bayanai nan gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan coins ɗin yana da matukar amfani, kuma yanzu ana yayin shi a kasuwa sosai, yana kuɗi sosai a kasuwa. Duk coins ɗaya yana matsayin naira 40 da wani abu. So idan ka samu coins 50 ka take, kai tsaye ka samu kuɗaɗe masu ɗanben yawa. So kamar yadda kuke gani, idan kana buƙatar ka tura wa abokanan ka link ɗin su rijista, sai ka zo nan gurin da aka rubuta copy link gashi nan ƙasa. So kana zuwa kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi zai nuna maka wannan fuskar, sai ka zo ka taba wannan alamar ta OK. So kana taba wannan alamar ta OK, ya riga ya yi copy. Dan haka idan kana buƙatar ka tura wa abokanan ka, sai ka je ka shiga WhatsApp ko Telegram ko kuma duk wani social media da kake yi. Misali bari mu shiga Telegram kamar haka. Muna shiga Telegram a ce muna so mu tura wa abokani ko su waye misali, kai tsaye muna taba sai mu paste din shi, kai tsaye za ku ga link din ya bayyana. Dan haka sai mu tura, muna tura kai tsaye abokanin mu suna yin register wannan link, kai tsaye za mu ga sun ba mu wani commission daga ciki. Dan haka wannan hanya tana da matukar amfani. Misali da za mu koma can cikin application din kamar haka, za ku ga gashi nan, sai mu danyo baya kamar yadda kuke gani, ya koma da mu asalin fuskar application din, ko in ce asalin fuskar website din kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu koma mu danna wannan alamar ta digo ko in ce ta layi guda uku din da kuke gani, muna taba su kai tsaye zai bude mana wannan fuskar. Bayan ya bude mana wannan fuskar, zaka ga idan ka yo kasa zaka ga inda suka rubuta company profile. Da zaka taba shi zai bude maka dukkanin bayanai na wannan website wanda yake ta nan zaka ƙara gasgata website din, zaka gane cewa website din suna amfani da abubuwa wanda suka dace a cikin wannan website. Sannan wannan website suna da matukar amfani, ya kamata ku yi amfani da su domin ganin kun samu kuɗi ta hanyar mining na cryptocurrency. So yan uwa, wannan hanyar tana da matukar amfani. Kun gani dukkanin bayanan su ne nan da kuma investment din su da komai wanda yake cikin wannan website din. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani. Da zaka koma baya, misali ya koma da kai tsaye dai kana gani gashi nan yana mining. Misali idan kana buƙatar ka saka coins cikin wannan website, kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta deposit, kai tsaye sai ka taba shi. Okay, kana taba shi zaka jira ya bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar, zaka ga nan gurin da aka rubuta address. Idan ka duba nan ƙasa zaka ga alamu ne na address din wannan website, kai tsaye sai ka zo ka taba wannan alamar ta copy nan ƙasa gabaki daya. Okay, kana taba kai tsaye zai ma copy din wannan website, ko in ce wannan address na wannan wallet. So kai tsaye kana taba wannan alamar ta OK, ya riga ya gama kwafi. Okay, yana gama kwafi zaka shiga Trust wallet ɗinka ko Binance wallet ko duk wani wallet da kake aje. Tron
tokens ɗinka za ka turo iya wanda kake so kai investment da shi, ko kuma za ka turo wanda za su baka damar duk lokacin da ka turo wannan za su baka damar wannan 600 TRX ya yi aiki cikin wannan website ɗin. Da haka wa'annan hanyoyi kenan kaɗan daga cikin wa'annan hanyoyi na wannan website masu matukar amfani. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manor One TV. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.